Labarin wani ƙauye da ya gabata shekaru aru-aru tun da suke a rayuwar tasu ba su taɓa ganin dare ba, sai dai rana ko da yaushe a cikin wannan gari. Ana cikin hakan ne kwatsam sauyi ya zo musu, yayin da aka haifi wata yarinya da ta kawo canji a cikin garin sanadiyar haihuwar tata. Wannan gari dai sunan shi ƙauyen Rana, yayin da makwabtan garin suke mishi lakabi da mai 'yan tagwaye, wato lokacin dare sai rana, haka ma kuma lokacin ranar ce dai ko da yaushe sun kasance a cikin rana, wato ba dare a cikin wannan ƙauye kwata-kwata. Hakan yasa suke mishi lakabi da tagwaye. Mutanen cikin wannan gari sun kasance kwata-kwata ba su san bacci ba, ba su san ma menene bacci ba, kuma lallai babu shakka hakan yana damun su, domin akwai gajiya a tattare da su. Ko da yaushe suna cikin aiki, yayin da wasu ke tafiya sana'o'insu na gine-gine da kuma abin da ya kamata. Ba dare ba rana, gajiya ta ishe su, wannan abun yana ci musu tuwo a ƙwarya, domin ba su da lokacin yin bacci. Idanuwan nasu ko da yaushe a buɗe, babu maganar rintsawa. Shekaru da yawa haka dai wannan ƙauye ya ci gaba da kasancewa, har mutanen cikin ƙauyen wasu suka rika faɗuwa, yana zama sanadiyar mutuwar tasu sakamakon babu dare balle su rika hutawa. Ko da yaushe suna cikin aiki, sun kasa gane meye matsalar wannan ƙauye ya sanya dare baya yi a cikin wannan ƙauye, sai dai hasken rana a kowane lokaci, ko yaushe kuma. Suna cikin wannan hali ne kwatsam wata rana sai ta zo, yayin da aka haifi wata yarinya mai kyau da asali, kuma haihuwar tata sun yi mamaki matuƙa ga baki ɗaya mutanen garin. Yarinyar dai a haihuwar tata akwai abubuwan al'ajabi da suka gabata. Rahina dai ta kasance tun da aka haife ta inuwa ke biye da ita, duk inda take rana ba ta zuwa gurin. Kuma Rahina ta kasance yarinya ce mai son inuwa, dama kwata-kwata ba ta son zama a cikin rana. Hakan ya ɗaure wa 'yan ƙauyen kai matuƙa sosai, yayin da suke ganin waɗannan abubuwan al'ajabi a game da Rahina. Kamar dai yadda ta saba zama a duk inda inuwa take, wata rana ta fita bayan garin tana zaune a gindin inuwai, yayin da take shan iska, kwatsam sai ta ji wata murya ta mata magana cikin sanyi, take cewa kamar haka: lallai dare bai mutu ba a cikin wannan ƙauye naku Rahina, kuma ke ce wadda za ki kawo sauyi a cikin wannan gari naku domin fita daga cikin wannan hali da kuke. Gama jin wannan murya ke da wuya, sai wani haske ya bayyana, yayin da ta ga watan da ta saba gani. Rahinai dama tun tana 'yar shekara 11 take ganin wannan wata a cikin gari, yayin da ita kadai dama take iya ganin shi. A wannan rana ba tare da ɓata lokaci ba, Rahina kawai sai ta tashi ta bi wannan farin wata. Haka dai Rahina ta ci gaba da bin wannan wata, ba inda ya kai ta sai bayan garin, a cikin wani kogo da yake a gefen garin. Lallai babu shakka, kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, Rahina sai ta leƙa cikin wannan kogo, ta faɗa kamar haka: in dai akwai dare a cikin wannan ƙauye bai mutu ba, to lallai ya kamata ya bayyana, domin mutanen garin suna cikin wani hali da kunci na rayuwa. Gama faɗin hakan ke da wahala, bata gama rufe bakin nata ba, kawai sai wata iska ta kaɗa, yayin da duhu ya yi lokaci guda. Rana ta fice daga ƙauyen tamkar ba a taɓa mayin rana ba. Daren ya samu, mutanen ƙauyen suka cika da mamakin a game da faruwar wannan abu. Ba tare da ɓata lokaci ba, mutanen wannan ƙauye sai suka fara jin kasala a jikinsu, yayin da bacci lokaci guda ya doke su, duk suka kama bacci. Tun daga wannan lokaci matsalar tasu ta kauce daga wannan gari, ta rashin dare sai dai rana. Ko da gari ya waye, mutanen wannan ƙauye sun tashi da hawaye, amma na farin ciki sakamakon wannan abin alkhairi da ya same su. Kuma a ƙarshe suka gano cewar wannan yarinya Rahina ita ce ta yi maganin matsalar tasu, domin da suka kwanta a cikin mafarkin nasu, kowa sai da ya mafarkin hanyar da Rahina ta bi domin sama musu da wannan mafita, wato halin da suke ciki.
tun daga wannan ƙauye matsalar tasu ta kauce komai yayi daidai a ƙauyen. Kullum Rahina sai ta je cikin wannan kogo yayin da za ta buɗe dare ya samu, idan kuma gari ya waye wannan kogo sai ta umarce shi da ya rufe kanshi ko kuma ya buɗe domin samun rana ko dare. Ita kuma Rahina suka raɗa mata suna, wato mai korar haske duhu ya samu. Ƙarshen labarin kenan, kuma idan wannan labari ya burge ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa don a riƙa kawo maka sababbi. Bisalam ma'asalam, mu huta lafiya.